Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na yau. Darasinmu na yau za mu nuna yadda ake sawa waya watermark. Mun san cewa kwamfuta ce kaɗai ake iya sawa watermark. So mun zo muku da sabon application wanda zai ba mu damar sa watermark kamar kwamfuta. Ku biyo mu daga farkon darasin har ƙarshe domin ganin yadda ake sa watermark a cikin waya. Mun gode. Sai mu shiga cikin applications ɗinmu kamar haka, sai mu nemo Play Store. Ga Play Store sai mu taɓa Play Store. Mu searching sai mu rubuta designer tools. Na riga na taɓa ɗauko application ɗin, ni zai ban daman ma na ɗauko. So kamar haka sai mu taɓa, gashi nan ya nuna cewa na taɓa ɗauko application ɗin, amma zai ba ku dama ku yi installing ɗin application ɗin. Sai ku taɓa open kamar haka. Gashi nan ya shigo da mu designer tools sunan application ɗin. So gashi nan ya rubuta portrait landscape. Portrait yana nufin hoton a tsaye, sai mu taɓa shi kamar haka. Landscape kuma a zaune. So bari mu gwada da wannan hoton. Bari in taɓa foto ɗina. So gashi nan sai in tafi camera ɗina. So bari in ɗauki hoton nan in yi misali da shi ku ga yadda zai bayyana kamar watermark a cikin application ɗina. So ne mu taɓa landscape shi ma mu gani yadda zai zo a zaune. Duk yadda muka so za mu tsara application ɗinmu. Bari mu taɓa wannan tsarin. So gashi nan mu kunna make off ɗin nan overlay, gashi nan na kunna shi. Gashi nan sai mu ƙaro opacity ɗin nan. Gashi nan yayi wani iri hoton, saboda da ina da hoto akan fuskar wayata. So yanzu ya riga yayi wani iri, amma zan iya zuwa opacity in rage yawan ƙarfin da ina watermark. Gashi nan da duk da haka za mu ga sunan a bayan application ɗin hoton ya fito. So amma kuma yayi wani kala. Bari mu koma mu dawo da shi kamar yadda yake 10 ɗin nan. Gashi nan mun dawo da shi 10. Za mu ga dai duk da haka sai dai in cire hoton kan fuskar wayan ne shine zai bada yadda ake so. So ta haka za mu iya amfani da wannan application ɗin. Yana da matuƙar kyau wajen sa background a cikin waya. Ku biyo mu ta cikin wannan channel ɗin mai suna ELFAROUQ. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu amfani da faɗakarwa. Kar ku manta da danna alamar subscribe, ku share, ku like, ku tura abokanku. Mun gode.